duk ka damu kanka a gan maganar yarinyar nan yanzu ka duba ka gani a cikin gidan nan namu wai a ce masoyan Jawahir ɗan daba wai ƙarshe har da mai rike bindiga duk dan ka daga hankalinka ne ka damu akan yarinyar nan sai ta yi aure Jawahir din gaba ɗaya ne wata ke kin gama na gama na fahimci jiya ke ciki ke daurewa Jawahir gindi kar ta fitar da mijin aure dama ita uwa ai ba ta fita in da yi abin kirki sai ka ji shiru ubansa ne amma in dai wani abu na ba daidai ba kuma anan sai a ce uwa ce in aka ba a sanni shi al'amarin auren nan lokaci ne in Allah ya kawo lokacin shikenan amma duk ka damu sai gayya gayya ne suke zuwa mana gida tun ana samu na kirki har kuma wasu irin baraguru sun fara zuwa ke fa ke nake magana to ku tsaya ku ji yadda na ba ku dama farko na kawo ƴaƴan kirki tuttake yadda da su hajiya akwai abin da yake damunta ai babu abin da yake damun yarinyar nan kawai dai wani irin wulakanci ne a cikin ranta haba hajiya a ce mace kamar Jawahir san kowa kin wanda ya rasa a ce tana gudun maza kai ina kawai dai shigantaka ce irin ta ƴaƴan zamani saboda ta ga mun damu akan ta auren nan shi yasa kamar yadda kika ce san kowa kin wanda ya rasa ana san nata ita ce take ta ruwan ido ta rasa wa za ta tsaya gaskiya akwai alamar tambaya ni dai a tunani na ina ganin aljinu ne suka auri yarinya ne aljinu kuma ai kuma kai wani ba zan taɓa yarda da maganar aljinu a tare da wannan yarinya ba ni ban ga wani alamar wani aljani a tare da ita ba kawai ki yarda shegantaka ce da rashin kan gado irin na ƴaƴan zamani ai babu maganar shegantaka a Gwanja hajiya kin san yanzu me zamu yi da ke kira ta ta zo kusa da ni to akwai wata fahimta ne da kika yi mata bayan irin wacce muke mata to ai kin san cewa kowa da irin basirar da Allah ya mai kuma kowa da irin baiwar da Allah ya mishi garin kira ta Allah